Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka. Kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shirin. A yau ne aka samu wani bidiyo na matar Adam E Zango tana sumbatarsa, shi ma yana sumbatarta. Sai dai bidiyon wasu suna cewa bai dace abin da suka yi ba. Domin bai dace suna fito social media suna nuna soyayya da suke ba. Ba kowace soyayya ya kamata a ce sun nuna ba. Akwai soyayya da ya kamata za su iya nuna ta a social media. Akwai kuma wacce ya kamata bai kamata a ce sun nuna ta a social media ba. Mutane da dama sun yi magana akan wannan bidiyo, inda wasu suna aibata abin da suka yi ne, kuma suna Allah wadai da abin da suka yi. Ga dai wasu daga cikin wayanda suka yi magana akan wannan bidiyo. Official Ummul Khair ta ce, Hajiya, this is not good. Kina yar musulma, kar ku manta. Addinin mu bai halicce mu ga ki hakan ba. Ita gaskiya ɗaya ce, daga kinta sai bata. Duk wani wanda zai dinga tunzura ku akan cewa kun yi daidai, kuma alhalin ba ku yi daidai ba. Dan Allah mu dinga lura da abin da muke yi, please. In magana na ya bata miki rai, ki yi hakuri, shawara ce. Naziru Zizo Mada ya ce, wanda yake jira a faɗa ya bari a ɗora wannan bidiyo. Kamal E Zango ya ce, wallahi ba ku da laifi, ƙauna ce ta janyo hakan, ta gaskata junanku da amanar da take tsakaninku. Allah ya bar ku tare, duniya da lahira. Ni dai kullum cikin burge ni kuke. Jinda ta ce, so romantic, perfect for each other. Allah ya bar mu da ku, ina yin ku. Bugara Ashba ya ce, babu abin burgewa dai cikin wannan abu, sai hauka. Habibu ya ce, bai dace ki ɗora wannan ba, Hajiya, bai dace ba. Forest Trader ya ce, wannan ba tarbiyyar musulmai ba ce. Muhammad Bashir ya ce, ni wallahi ban ga amfanin hakan ba. Ku yi soyayya ku iya ku biyu, amma sai kun ɗora duniya ta gani, kowane group sun ɗauka sun yi posting. Wallahi wannan ba cinyewa ba ce, ku gyara idan za ku gyara. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyo? Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a sashenmu na comment. Sannan kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, muna so ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai kai liking ɗin wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗinsa zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.